yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce ku dinga yafiya, kuna kau da kai. Ba kowane laifi za ka sa ido kana ta surutu ba, kana ta maimaita magana ba. Ana baka haƙuri, amma hankalinka ba nan yake ba, hankalinka akan kai bambami yake. Allah ce kai haƙuri, ku yafe. Ai kuma kuna ma Allah laifi ko? Ba kwa so Allah ya yafe muku ne? Allah muna so ka yafe mana. To saboda haka mu ma mu dinga yafe mana ƙasa da mu. Ka duba yadda ranka ya ɓaci idan matarka ta ɓata maka rai, ya kake ji? To shi ma Allah haka yake ji idan ka masa ba daidai ba, kuma kana so ya yafe maka. Ya kake ji idan ɗanka ya ɓata maka rai, ko wani ma'aikacinka, ko wani maƙocinka, ko wani mutum? Za ka iya yafe masa? Idan za ka iya, to shi ma Allah shi ma zai danne fushinsa ya yafe maka. Amma in dai baka yafiya, ka ce ka yi duk wanda ya maka kan kara ko za ka masa na itace, to ba za ka gana da Allah lafiya ba kuwa. Ba za ka samu gafarar Allah ba idan ka zama haka, ba ka da yafiya, kai ba a maka laifi ka yafe. Allah ya kiyaye. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai ƙarfi ba shine mai kayi a kokowa ba. Mai ƙarfi shine wanda ransa idan ya ɓaci zai danne fushinsa. Wal kadhimina al-ghayza wal afina anin nasi. Ranka ya ɓaci, to ka dinga tuna irin yafiyan da za ka yi domin kai ma Allah ya yafe maka. Amma kar ka zama mutum ne wanda baya yafiya. Akwai ɗansu laifuffuka da malamai suke ganin idan baka yafe su ba, baka yi kuskure ba. Idan ka yafe su ne ma ka yi kuskure. Na farko shine rashin sallah. Kana tare da matarka ba ta sallah, wannan ba mai baka shawaran ka zauna da ita. Ai musulma ka auro ko? Ai sai da kasan tana sallah ka auro ta. Ba kirista ba ce wanda ba ta sallah, to kuma ta zo ta daina sallah. Musulmin ya daina sallah ya zama ya ridda kenan. Ba aure tsakanin musulmi da wanda ya ridda. Saboda ka zama da mace ba ta sallah, wannan ba ka yi daidai ba. Na biyu shine bokanci. Zama da mace mai harkan bokaye, idan ka zauna da mushirka, to kai ma baka taimake kanka ba. Wannan abu ne wanda kai tsaye za ka irba da mace, duk haƙurin da za ta baka an ba na ta daina ba ne. Ba za ka ci gaba da haƙuri da mace kai kana tauhidi idan kuma tana bokanci ba. Idan ka amince da wannan, to kai ma baka yi daidai ba. Na uku shine mace mai bin maza. Ka san tana yawon shashanci, duk alamomi sun nuna ba ta da tsarin kai, kuma ka zauna da ita, ka zama addayuth, kai ma Allah ya haramta maka shiga aljanna. Na hudu shine mace mai cin mutunci, da cin mutuncinka da wulaƙanta ka. In ka zauna da ita baka san darajar kanka ba. Na biyar shine mace mai cin mutuncin iyaye. Idan ka zauna da ita baka san darajar iyayenka ba.
sati 3 da suka wuce wani ban Allah ya same ni, isa yana tare da matarsa ta kai shekara 20 tana zagin iyayensa, shekara 20 tana zagin iyayensa, amma yanzu sun rabu na to yanzu ne ka san darajar iyayenka. Do a shekara 20 din nan baka san su wane ne iyayenka ba, baka san darajar su ba, tun suna takawa a bayan ƙasa har suka shiga kabari tana zagin iyayensa, amma yana tare da ita. Wannan ai ba ƙaramin shiririta ba ne. Da irin waɗannan laifuffuka su ne laifuffukan da ba a kau da kai a kansu, amma kurakurai na yau da gobe ana so ka rinka yafe wa mace. Na 5 daga cikin siffofin salihan maza shine zamowansa mai tausayi, yana tausayin iyalansa, ba mai jin haushin iyalansa ba, ba mai shirya musu mugunta ba, ba mai fatan sharri ya same su ba. Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu Allah ya da su ya rawaito hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya tausayawa mutumin da baya tausaya ma wasu, a shi ma Allah baya tausaya mishi. Idan kai baka da tausayi to za ka samu Allah a kanka, shi ma baya da tausayi. Idan kana sa Allah tausaya maka, ka tausaya mana ƙasa da kai. A hadithin Abdullahi bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa don mutumin da Allah ya ba shi shugabancin waɗansu mutane, komin ƙanƙantansu komin yawansu, ya zama na cewa yana ha'intarsu, yana gallaza musu, to ba zai shiga aljanna ba a ranar da ake shiga aljanna. Kana da iyalanka, kana gallaza musu, kana cin mutuncinsu, kana azabtar da su, to ranar da ake shiga aljanna ba za ka shiga ba. A hadithin sai da Aisha radiyallahu anha, annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce yayi addu'a a ɗakinta cewa ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin waɗansu mutane daga cikin al'ummarsa, ko kaɗan ko da yawa, ya zama yana gallaza musu, Allah ka gallaza mishi. Ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin waɗansu al'umma daga cikin al'ummata yana tausaya musu, Allah ka tausaya mishi. Saboda haka ka yi ƙoƙari addu'a ka ta faɗa a kan mai tausayawa ba mai gallazawa ba. Abu na 6 shine siffofin salihan maza shine zamanto mara zalunci. Don wani namijin yadda yake zaluntar iyalinsa, abin ya wuce misali. Ya zalunce ta a dukiyarta, ya zalunce ta a lafiyarta, ya zalunce ta a irin maganganun da yake gaya mata, abin ya mata yawa. Ta rasa inda za ta sa kanta a cikin gidan. Ta riga ta bar wurin iyayenta, ta yi aure, amma gidan auren ba daɗi. Gidan auren gara waje da ciki. Waɗansu mata suna addu'a Allah ya kawo mazaje, ita kuma tana addu'a Allah ya kawo mata mafita, domin saboda cikin gidan uquba ne da bala'i.